a bacci ka kiyaye, kana da manyan fa'idodi tabbas guda uku in ka karanta ta don Allah ka san ma'anarta. Na farko manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ce kana zuwa ƙarshen addu'an ka ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta min. Na farko ce gufira la, take Allah yake gafarta maka zunubanka. In ka ce Allah ya gafarta mai ce gufira la, an gafarta masa. Ya ce fa inda idan a lokacin da ka farka a bacci kai addu'ar sai ka biyo bayanta da addu'a kaman du'a'ul haja, wata buƙatar ka ta duniya sai ka gaya wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa istujiba la, take Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka. Fa'ida nawa? Biyu. Na uku yace idza qama fatawadda wa salla, idan mutum ya tashi a lokacin a dare ne sannan yayi alwala yayi sallah, qubilat salatuhu, Allah ta'ala ya karbi sallah.